jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shiri naku ta Teach Crypto a wannan tasha taku ta Iyare TV da ke kan YouTube channel. In wannan ne farkon shigowanka kar ka manta ka danna mana ƙararrawa ka yi subscribe don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuke gani wannan coin ɗin sunanta Arabian coin. Ana siyanta, ana ba da airdrop nata, tana da feature mai kyau. Ga kamfanonin da suka yi affiliating da ita ga yanda cikinta yake. Sannan suka ce wannan coin ne na tsarin musulunci da babu kuɗin ruwa a ciki. Zan nuna muku yadda za ku yi rijistar ta sannan su ba ku welcome bonus ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ku shiga ƙasan link a description, sai ku ɗauki link ɗin ku. Ok, yanzu kamar haka za ka yi amfani da link ne wanda na ajiye muku a ƙasan description. Idan ka yi amfani da link ɗin za ka samu welcome bonus. Idan kuma ka shiga kai tsaye ka je ka yi downloading akan Play Store ba za ka samu welcome bonus ba. In ka shiga haka, kar ku manta kuna tare da Iyare TV, ku danna mana subscribe, ku yi mana like domin samun sabbin shirye-shiryenmu. In ka shiga haka zai kawo ka wajen da za ka buɗe kan application na Play Store. In ka buɗe zai kawo ka front page haka. In ka shiga ka buɗe front page ɗin zai nuna maka open new wallet. A wajen za ka shiga sai ka danna wannan, sai ka sa password naka wanda ba za ka manta ba gasu nan. Zai ƙara confirming nasu, zai kai ka inda za ka page na gaba inda za ka saka. Muna da matsalar network. Zai kawo ka inda za ka saka referral code naka. Referral code ɗin na ajiye muku a ƙasan description. Sannan in ka shiga group nawa na Telegram za ka samu referral code ɗin. Bayan haka na ajiye muku link na group ɗin a description. Yanzu zan nuna muku inda referral code ɗin yake. Na shiga na ajiye shi a WhatsApp ne, da shike ta WhatsApp na ajiye. Gashi nan a nan. Gashi nan shine a ƙasar referral code bonus kenan. In ka yi amfani da wannan referral code ɗin don samu wani abu, kai ma za ka samu wani abu. Sai ka ɗauki referral code ɗin. Mun ɗauka sai mu koma mu je mu saka. Gashi nan 11 9 4 6. Yanzu in ya wuce da kai nan wannan page zai kai ka inda za ka copy passphrase naka ne. Da shike akwai tsaro bare nuna mana ba. In ka copy passphrase ɗin zai can gaba zai nuna maka inda za ka saka wannan passphrase ɗin. Kana sakawa da zai kawo ka sabon page su kamar haka. Shikenan ka gama abun da za ka yi. Da fatan wannan shirin ya burge ku. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa.